Halin lafiya kawai na zan wuce ka wataran man gaban. Ka ga mutuwa a gaban ka kuma ka ganni da dada sana ka kira ni da malam. Na rantse ba dan ba abin da ya kawo ni kenan ba. Da sai lissafin ya canja. Ruwa ka gani ne wai. Ba na ji ma ba. Ba na kake. Har ne azu. Ba na kake ne haka. Warka. Ah dodar ne wannan a dare take. Da wala babba ce za ta kai zugullin. Ta za ka yi dan uwarka da lokaci da balatiran mai. Ban iya bizin za ka bar waya ba iya bizin. Ci wannan gilafi ne. Agogon fa dan uwarka. Ciro shi dan uwarka. Me ya jikin ka banda zai ma? Zugun nawa ne a aljihun ka? To da wanya dan uwarka. Da wanya. Dawa dai nama. Ga jawwala. Ga agogwa gilashi. Wannan ba bibi na bane. Za ta kai zugullinta. Ba darabi. Awal wallahi kana saboda Allah wallahi kuwa to ai ni rayuwa Abuja ne maka baki daya ni na kusa barinta saboda ni fa na saba da ngana yaƙe-yaƙe ngana sare-sare ngana kashe-kashe saboda na zaman